wasu ne yanzu suke cewa wai mun je mun shiga lamarin ƙasar su ba mu san kwai ba. Na ce ku ai ba ku isa ba ai, in muna iya kallon shugabanninmu daga Najeriya sun yi ba daidai ba a kanku, mu ce sun yi ba daidai ba. Ƙaryar wani ta sha ƙarya ya ce wai shi shugabansa tun da ba shi haifaffe ba ne da mai, ya yi abin da ba daidai ba kuma ya ce ba za mu faɗa. Kuma muna faɗa da babban murya su ji. Wannan yanayin da hukumomin Nijar suka ɗauka akan shugaba Muhammadu Bazoum, na rantse da Allah ko ka yadda ko kada Allah ya sa ka yadda zalunci. Billahi allazi la ilaha illa huwa zalunci suka mai. Sun karɓi mulki sun karɓa, sun ce ba za su dawo ba ba za su dawo da shi, to ku bar shi ko a Nijar ne ya rayu yadda kowane ɗan Nijar yake rayuwa ta mutunci. Wannan haka ya kamata a ce sun mai. Saboda haka wannan shi ne abin da muka faɗa, suka zo suna ta zage-zage, suna cewa wai ana katsalandan akan lamarin ƙasar su, mu muna maganan addini ko kuna mana maganan ƙasa, ko sanda muka damu da lamarin ku mun damu da saboda ƙasar ku ne ko saboda ku ƴan uwanmu ne musulmi yasa muka damu da addini da ku, ba saboda addinin bane yasa muke ganin cewa wato wanda yake rayuwa a nan in addini bai haɗa mu da shi ba ya fi mana kun fi mana muhimmanci ku da addini haɗa mu da ku sama da wanda muke rayuwa da shi a nan addini bai haɗa mu da shi ba, ko kuwa? Saboda wannan ka'idan walakin la tuhibbuna nasi, mutane ba sa san nasiha, kuma nasihar ma in zaka yi sana so ne kowa sai yayi daidai da son zuciyarsa. Shi saka ga Allah yace wala wattaba alhaqu ahwa'ahum, da Allah subhanahu wata'ala yana bin son zuciyar mutane ya saukar da wahayi, to ai da hanzu sama da ƙasa ta riga ta lalace kawai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Bari mu karanta namba na 4 da ya kawo, akhraj al-Bukhari wa Muslim min hadisi Jarir bin Abdullah qala yake ta bay'atu Rasulullahi, nayi wa manzon Allah mubaya'a ala iqamis salati akan tsayar da sallah, ko wa ita'iz zakati da kuma bayar da ainihin wato zakka, sannan wan nusri